إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له. Jama'a assalamu alaikum. Barkanmu da shigowa don wata na Ramadan, kuma Allah ya sa azumin mu da sallan da zamu Allah ya sa amsassu ne, sannan kuma Allah ya sa muna da cikin ƴantattun bayi. Allah subhanahu wata'ala cikin littafinsa mai tsarki yana cewa ya ayyuhal ladzina amanu tubu ila Allahi tawbatan nasuhan asa rabbukum ayyukaffira anhum sayyi'atikum wa yadkhilukum jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Wato a kullum ya kamata mu dinga tsarkake zuciyoyinmu da ayyukanmu, saboda ita mutuwa ba ta jira, kuma sannan a kowane lokaci zaka iya tafiya, saboda ba wai ana sa maka alamu bane lokacin da zaka mutu, ko kuma wani alamu ko kuma lokaci da zaka mutu, kawai kwatsam mutuwa za ta iya riskanka a kowane hali. A wannan watan azumi na Ramadana ya kamata mu kasance masu istighfari, ya kamata mu kasance masu neman yafiya, mu daina cuta, mu daina zalunci, sannan mu kiyaye harshen mu, saboda shi zai iya kai mu wuta. Allah subhanahu wata'ala cikin littafinsa mai tsarki yana cewa ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Wato mu kiyaye kanmu da kuma iyalanmu da ƴan uwanmu da komai daga shiga wutar jahannama. Haƙiƙa fa wutar jahannaman nan gaskiya ce, kuma sannan mutuwa gaskiya ce. So ya kamata mu san guzarin da zamu yi a nan da kuma lahira, saboda mu zama mun samu riba duniya da lahira. Allah ya sa mu ga ƙarshen wannan watan na Ramadan lafiya, sannan kuma Allah ya sa muna daga cikin bayin Allah ƴantattu. Nagode sosai. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Mazaje, wanda kuka fi sani da Malam Hudu. Ramadan Karim. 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 Wannan sako ne daga Abdul Ahmad mai kwashewa. Abnur Entertainment tana muku barka